Gatanan ku, akwai wani shahararren gari wanda ya shahara a cikin nahiyoyin duniya a wancan zamanin. Sunan garin birnin Ƙadas. Allah ya albarkaci garin da sarki mai adalci da jin ƙai ga talakawan shi. Sarki yana da mata biyu da kuma 'ya'ya biyu wa'inda ake kiransu da Habu da Habi. Habu da Habi duk da kasancewarsu 'ya'yan kishiyoyi ne, an haife su rana ɗaya. Habu da Habi aminan juna ne sosai, komai tare suke yi, sun taso kansu a haɗe kamar 'yan biyu, har tufafi ma iri ɗaya suke sawa. Ba abin da yake raba su, bacci ne kawai ke raba su. Ana nan Habu da Habi sun girma, inda sarki ya umarce su akan kowanne daga cikinsu ya fito da matar aure. A yayin da Habu ya fito da ɗaya daga cikin gimbiyoyin masarautar Maye. Masarautar Maye babban masarauta ce wacce take makwabtaka da birnin Ƙadas. A nan gefe kuma labarin soyayyar Habi ta sha bamban da ta Habu, inda Habi ya fada soyayya da wata 'yar masunci mai suna Habila. Habila 'yar wani ƙauye ce wanda ake kira da ƙauyen Kudu, yana makwabtaka da birnin Ƙadas. Ran mahaifiyar Habi ya ɓaci sosai matuƙa, musamman ganin Habu zai auri 'yar sarki, ita kuwa ɗanta zai auri 'yar kaskantaccen masunci. Ana nan mahaifiyar Habi a sirrance ta nemi ganin waziri. A yayin da suka tattauna, waziri ya bata shawara akan ya tura dakaru cikin sirri su je ƙauyen Kudu su kamo Habila da mahaifiyarta, a kulle su a ɓoyayyen waje cikin kurkuku da ke gidan sarki. Hakan ko ta faru, aka kamo su aka rufe su. A can gefen kuma hankalin Habi ya tashi matuƙa. An nemi Habila da mahaifiyarta an rasa, an yi shela har an gaji. Habi tare da rakiyar ɗan uwansa Habu, babu wani birni ko ƙauye da ke nahiyar wanda ba su je ba neman Habila da mahaifiyarta ba. A nan ne waziri ya tura a kira mishi Habi da Habu, ya kuma sanar da su cewa ya samu labarin cewa Habila da mahaifiyarta suna can wani gari mai nisan gaske. Nan take kuwa Habu da Habi suka shirya tare da dakaru suka nufa hanyar garin. To ko me waziri ke nufi da hakan? Koya Habu da Habi za su kaya? Kowane hali Habila da mahaifiyarta suke ciki? So ku biyo ni domin samun ƙarashin labarin Habu, Habi da Habila. Ku yi follow, ku danna like, ku yi comment, ku yi sharing, danna ƙararrawa. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.